kyauta ta gare Ki maso ki ji zance na da gaskiya ne so zan baki. Tunda kina yi na ni ma tilas ne in yi. Ka matsa ka ji zance na da zuciya ɗaya so zan baka. Tunda kana yi na ni ma tilas ne in yi ta. Ƙaunar ki na zo nema yau kuma kin mana alfarma. In ba ni gurin kwana zuciya takar a cikin kurma. Kai da na sha wahala sannadi da so na sha fama. Tunan da na haɗu da keke ka ja ni gane hannun dama. Ke kika kafa matsayi na zuciyar ki yau ta mun girma. To in har ban maki ba so na gaskiya ne rana ta. Alwallar kifi ta karye yau da akwai labari. Tunda na haɗu da kai na ce jin da akwai alkhairi. San ka kamar wasa gashi yanzu yayi mini tasiri. Har ne maka alƙawari za na riƙe ka kamar jariri. Ya taɓa ka gaba na ce mai dole na mai inkari. Ba wasa a cikin so don haka ba zan sassauta ba. Zan rike alkawari ni ma har abada ba zan sau ba. Tunda na leka ne yo gani so bai bar harshen kurma ba. Shi ba ko da ruwa a gida ba zai wuce kan tabarma ba. Ni kaukin manigata kin kai ni inda kuda bai gano ba. Sirrin zuciya kin bude mani sabba kiyo mani koyo ba. Don haka ni ma ta wakile ka ba zan samu ki marfi ba.